Jama'a assalamu alaikum, sunana ABK da Don, kamar yadda kuka sani ni ne wanda nake gabatar muku da shirin Zallan Talent Talk Show. In ga ke haskenki na asali ne ba wai ɗan kanti ba. Ni na zo ne domin in yaba wa surarki, amma kafin nan ki faɗa min favorite suranki, ko ba makeup ke kina da kyau a suranki. Lil Prince, wasu suna ce min Uban Capacity, wasu suna ce min Lili, wasu suna ce min Alhaji White. Kan ku manta ku ci gaba da kallon wannan program din na duk ranar sati za mu dinga saka muku wannan episode by episode, za mu dinga kawo muku mawaka daban-daban daga gurare daban-daban daga ko'ina a faɗin